cika baki so baya yin zabi mai duban wani kyawun ki ko kuma sura da zubi ke da rike addu'ar ki sannan ke barwa Allah zabi jiki da jini soyayya ba ranar dainawa kusha so ka daina asalin ka ne karka manta gare mu so yayi rana sanadin shi ne muka huta Allah yana yafe mana dan safiyayyen halitta albarkacin so yana nan a fassara ya wuce nan ya zanna manta da wannan kalmar da kin ka fada min dadin ta yayi mini kawa shiga barina yanzu amina